kura da fatar akuya ta shigo garke. Asalin sunansa shine Lionel Andres Messi. He's Argentine professional footballer. An haife shi 1987 Rosario, Argentina. Mai shekaru 36 a yanzu haka, shine mai tsayin mita 1.7. The slogan from his real fans used to say that he's a real goat. Bugu da kari, Messi ya join the football club guda biyar. Na farko FC Barcelona, PSG da kuma Inter Miami. Kan takaice muku Messi sai da ya zama dan baldin da kowanne club yana so ya same shi. Dadin dadawa, his career has been packed with incredible goal scoring. Da inda yake a Catalonia a season shi da sai ya ci kwallo 50. As part of career club kuma yana da kwallo 713. Dadin dada a hada da kwallon sa 103 a Argentina. A gaba ɗaya dai yana da kwallo 816. Ina kwana ina aka tashi ana zargin Messi da shiga Illuminati. Duba da wannan hoton idan da yake hannunsa na cikin tattoo din nan. I'm sorry madar kuwa part 2 zan samu ku share YouTube channel dina. Wannan shine YouTube channel dina shi kadai. Na samu korafa akan mutane sun bude account YouTube da sunana. Ku hakuri masoya na wannan shi kadai shine YouTube account ina gashi nan a sama na. Thank you. Nine na ku Sultan.